shi sana'a wayana shi sana'a ne shi sana'a wayana shi sana'a ne kai dogaro da Allah shi yake badawa kai hakuri da Allah zaka yi morewa shi sana'a ne. Wai kowa a rayuwar nan in ya samu dama shi matuci ko shi kowa in ya samu dama wai yaran da yake karkashin sama wallahi gulafan ma ba isa ta ta ba wai kowa ya samu dama wai shi yanzu matuci ne kowa in ya samu dama aka yi ai yawa kake da kai ka dinga mun shigowa a tsanace ba na san kalar shigo wannan bai masu wasu wannan kai ka san in ba mu din ba su waye za su shigo a'a ya kake haka kai sai ka ce ciki ne kai ka san su waye za su zo ai mu ne kawai za mu zo ba wani ba ni fa sauri nake fa ko in tashi in je kan wani yaro in je in dan haɗu da shi ka gane mai gidana ne yake ta faman nuna mun wahala wai na rantse da Allah ina gaya ma dan kalifa mai gidana in ba sai na ci amanarsa ba Allah ya kona ni ko rana da wata la ta kafe wallahi sai na ci amanarsa kai me aka yi kwana na uku ina mai aiki ka gane da kwarrake muke yi tun daga bakin garejin mu zan dauko da kyan aggun wannan gayan dila wallahi sai na dauko dani 23 sorry an kawo da lawai oga wai kalla abad da yawa Allah ya sa ya baka 5,000 ba 500 da ba mu wannan makarin yau in na sago lafata ne makari ta kare ka gane wannan an kyau za a je Audu za a je a karbo a gindin uwarka kamar ya Audu dan me cin ba kai ya kala kai ga amana fa Allah wallahi dole sai ka bari ka ganta ban ma ba za ka sha ba ka ganta wan sita ce ai mana ba za ka sha ta ba wallahi san zuciya za ka nuna mun mun dan yo kwaranyen amma kaza to ka kunna ta ka mana ni ba da ta normal ba wani abu ni ma zan shigo da ta kuma ka gane dan sai ta ni dole yaran nan sai na gwada mai ita kai ni zai korawa wallahi sai na gwada mai ita bari in bi ta nan gulafan ma ba san ta lamba haƙuri da Allah za ka yi morewa sai gaba abinka za ka yi dacewa za ka yi morewa za ka morewa sai gaba abinka za ka yi morewa za ka yi dacewa. Yawwa yaron uga ya ma sunan ka? Ba ni suna na Mr. Pepe don dada. Jiya dama nake neman ka saboda ina wannan gayan wanda yake sayar da ke a gurin ku wanda za ka gan shi baki. Small wanda muke wasu da ke duk suna da yawa wallahi a gurin nan namu amma ka gane ni ban san sunan wanda kake magana ba shine yasa wallahi. Ina wani gaya za ka ga ana ce masa dan dila a unguwanmu? Dila wannan yaron mafi yawancin amana uga to me yama jiya na to ina tallaraki na dan go ne na dan gaya ban gane ba ya kakkare na mun hankali ka isa Allah ya tsina gane ba juma an ba wala a zan yanka mun kai wayan ziyaran nan ne yake wa gaskiya yaran nan ya kai algazaru to kai me yasa ka tsaya ma kana kallon shi hadda za a sai abu a gurin ya zo ya karba kuɗin ka gane ni ba na sai hawa small ni ba na sai ni wallahi ka ban mamaki wallahi mamaki ka ban ina ne wallahi wannan yaran ne ya farko ka wallahi sai ka abun nan kawai dai abun to dole ma yaran nan in hau kansa a daren yau dole in hau kansa ni ba sai ka masa komai ko faɗa maka ne saboda dai kadan mai tsawatan masa to ai kai cin amanar ka yake tun amana ka yake mu kuma kai kana mana abin da muke so ko ba haka ba yacce za a yi babu yacce za a yi ya zo ya cuce ka muna ji muna gani mu zara ido lallai sai na hau kansa yau din nan yanzu mu je gunsa yanzu dan an ka aiki kai Simon kakka da mu abin da ya sai ma ko tare muka je
ko baka gane ba ne? da wannan din da barin je dai aikin baban mu ce dai baban mu ce dai Yanzu yana gunsa. yana gurin sa Bari in je za mu haɗu da shi. to normal sai Na gode. Ya ake ciki ne mutumi na Allah ya nuna. Yes. Assalamu alaikum. Kayya ina yaran nan dila. Nan ya zaga. Tun da zai nake neman ka. A hawa da Allah. Amma an ce min kaman kana kwangon awakai kana ba akwai abinci. Na shiga ciki na ba su abinci kawai fitowa ta kenan kawai sai muka haɗu da kai. Akwai labari. A hawa da Allah. To ya aka yi. Amma fa mutumi na yaran nan fa yayi ma akuyanci barin dan gora da ruwan nan ka gane ai ko ba haka bane wallahi sun matallahi idan ka daddare yaran nan to kai da shi ne mutumi na ya kai ne wannan yaran na riga na fi karfin sa na gagare shi ba ya iya da ni to kai ya ma za ma ka hada kanka da wannan yaran shine me zai iya da ni to ya ma kai ne fa kawai ka da kana wani gajanci ba da wani waye mutuwa ba ya can iya da ni ba ya can iya da ni yaron nan tun da ya fara wannan aikin ya fara jin shaye-shayen nan wallahi ya samu matsala kuma wallahi dan baka raba gari da shi da billahi la ilaha illallah ta san da ma ba ya isa akwai yayana fa a ba ne wallahi da yana kullun daga lafiya mana haka ne mana ai ba zan tafi ba cuta mun yi dai da kai ne ma kake tsoron anything can happen kai ne kake tsoron sa sai ma kuwa anything can happen kai ne dai zai iya Zuwa min masu shirin na kishin sana'a, ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shirye na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sunana Abdulmalik Shaibu Rabi ana kirana da Abit a tare da ni akwai Umar Dila a cikin shirin kishin sana'a yauwa muna ƙara tunasatar da ku akan da kun kalli bidiyon mu ku danna kaunar da mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirinmu da zarar mun dora wannan shine abin da ya kawo mu za mu kawo muku shirin mu duk ranar juma'a karfe 9 na dare za mu kawo muku shi da abokin aiki na yana da ƙarin bayani da yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Umar Dila ana kirana da Umar Khalid. Wannan series din namu ya kamata jama'a ku dinga ɗan saurara kuna kalla saboda fahimta ake saboda kishin sana'a kuma abin da yake faruwa mu muna ɗan comedy ne saboda a bada nishaɗi da dariya. Channel ɗin gaskiya alhamdulillah mutane sun yi alfahari da ita kuma ana mana abin da muke so. Jama'a dan Allah mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya sa mu dore da fahimta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ka nuna min kishin anan gurin. A ya na nuna ma. Aga yan kallo ne suna kallon. Ya na nuna ma kishi, ai ba wani zancen kishi. Ake to shikenan mun gode. gaskiya shirin kishin sana'a.